sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Amin, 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 amin. Manzo hanya mun biyo da salatin anurilla in yi kwaikwayo a wure shi ne sunnar biyo da salatin anurilla in yi kwaikwayo a wure shi ne sunnar manzo hanya mun biyo da salatin anurilla in yi kwaikwayo a wure shi ne sunnar Saifullah in yi kwaikwayo a wure shi ne sunnar manzo hanya mun biyo da salatin anurilla kan maza samari ku ya aure mu yi rukun sunna mu zaman gida dole mu daure mu yi rukun sunna za mu ji jure mun zamo mu ba mare hidima za mu jure rainan sunnar habibullah Allah kai salati ga lamu sauyin kan shi ne zuciya ta take tsananin kauna. Allah kai salati ga lamu sauyin kan shi ne zuciya ta take tsananin kauna. Shi shafi'ullah in yi kwaikwayo a wure shi ne sunnar manzo hanya mun biyo da salatin anurilla yan uwa mai dage begen sa shugaban kowa zuciya ta narke a yaban sa shugaban kowa kamar mazo kusa a yaban sa duka miyo casa duka mawar wasa a yaban رسول حبيب رب زدنا عبد الله سيدي رسول
shika shika kaunar ka ta sa ido zubar kwalla ya Rasulullah. اللهم صل على رسول حبيبه رب زدنا عبد الله سيدي رسول الله يا شك شك كونك تسائد وزبر والله يا رسول الله